1,350,000 fa. Anti, a duniya ne? Anti, inna lillahi wa inna ilaihi ina ran saka wannan kuɗin. Anti, ai ni 50,000 ma na rasa inda ran yi da ita anti bare wannan kuɗin ban sa ina ran saka su ba. Abin shakur yau za mu shati da biredi. Na rantse da Allah anti sai na siyo biredi na shati. Wallahi anti sai na shati da biredi. Yarinya wallahi zan yi hauka yau. Allah anti zan iya yin hauka ban san yadda zuciyata za ta dauki abin ba. Wallahi yarinya zuciyata ba za ta iya daukan wannan abin ba. A TV ake nuna wannan kuɗin fa. Miliyan 3. Anti dan Allah dan Annabi a ina kuke? Inna lillahi wa inna ilaihi Allah ibiya su. Miliyan 3,200,000. Kake Allah ka musu abin da suka yi mini mafificin haka. Miliyan 2,300,000. Anti Miliyan 3,300,000. Hey, Miliyan 3,400,000. Anti mutane ne suka bada wannan kuɗin? Bayan Allah. Miliyan 3,500,000. Anta Allah ne ya amsa mana du'a'in da nake yi, kawai Allah ya tunkuɗo ku anti kaina. Allah shi ya san me ido ba isan me muke cikin ɗakin na anti. Mun shiga rayuwa da yawa anti. Wallahi anti mun shiga rayuwa da yawa an guje mu anti. Sai a sha'ani ba a gaya mana ba. Mu ba abin da ran kai yanzu. Anti wallahi anti ban san me ran ce muku ba a gidan duniya anti. Allah kuwa na rasa me zan gaya miki anti, kawai na kyautatawa da wanda suka taimake ni. Anti an guje ni fa a duniya saboda ban da shanci ina fasa dutse kamar arna. An ce min me anti ba abin da ba a ce ba. An ce me? Wai ina fasa dutse kamar arna mun yi baki mun koma me. Anti ni Allah shine kawai kawo ku anti, wallahi tallahi anti Allah ne ya kawo ku cikin rayuwata. Na rantse da Allah anti ba wani abu Allah ne ya kawo ku ya san me. An ta cewa akai wani ba na garba ne shi sa Allah i mana haka. An ta faɗa mu magana da yawa wacce zan mutu da ita a zuciyata saboda kuka an ido na ba na gani da kyau wallahi an yanzu. Ko rubutu an ba na iya yin sa sosai ba na gani da kyau ko zaro ake ba ni allura ba iya saba an ido na ba an to nan katifa ayyai akai zan kwana yau. Na rantse da Allah anti. Abubuwan fara sufa. Kin ji ko anti? Anti kin ga katifa ta anti a daki babu anti. Allah sai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Allah isaka muku Allah anti. Inna lillahi wa inna. Bayan Allah ne da sa ranki mai 1,000, 2,000, 3,000, 500 har da masu 200. Allah anti. Wallahi har da masu naira 150 haka haka. Sarki anti Allah isaka musu da alkhairi duk wanda isa hannunsa ko da addu'a ko da baki ko da karfi Allah isaka musu da alkhairi. Allah ya dube su suma abinda suka yi ubangiji Allah ya mai musu da ninkin ba ninkin a gidan asira aljanna. 2,000. Shine akai wannan anti. Aka hada miki miliyan 4,100,000. Miliyan 4,100,000. Aka sai miki wannan kayan abinci sai injin markaɗe suka tifa. Aka sai miki su na 600,000. Anti ba sai kin wannan kayan aka sai miki da 600,000 abin da ya saura shine miliyan 3. magana anti ai ina Miliyan 3,500,000. yadda suka tausaya mu ubangiji Allah ya tausaya musu cikin kabarin su. Allah ya tausaya mu zuri'ar su. Allah ya tausaya musu a ayyukan su ubangiji Allah ka yafe musu ka yafe mana zunuban mu. Taimakon da suka duba baya suka tausaya mana ubangiji Allah ya tausaya musu anti. Allah ya saka musu da alkhairi anti. Anti Yanzu ga kuma wannan gini da ake miki kamfanin Aspira masu wannan Viva din. Su ne suka dauki nauyi ake miki wannan dakunan Allah ake miki wannan gini. Kamfanin Viva. Allah ya ɗaukaka masu wannan. Viva su ne masu man shafa wancan. Din nasu ne da wannan abun wankin. Ai hada wani abun wanke ta nan. Yanzu za a dinga fasa dutse? Anti wallahi ba za mu ƙara fasa dutse ba anti ina ai dutse ya ƙare ma anti. Anti na yi kuɗi yanzu ba wasa na zan buga capacity anti dama ran da kika zo nan na ganki da dogon riga na ce to an ta tafi zan sa ta min kwalima ko na zo na karɓa to yanzu anti ni ma kiya kika gani amma ba anti ba za a fasa kwaliman nan ba fa anti. Anti zan buga capacity wallahi anti dama ba ni gurin kai haba anti ki bari kawai ke ne yau in ci biredi na da coke. Yawa bismillah.
ti dúró lọ́ọ̀kan òòrí tó. Ba ji. Ya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.